Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 18 a cikin wannan series da muke mai suna KOYI EXCEL. Kamar yadda na faɗa insha Allah zai videos guda 50. Tun daga farkon EXCEL har zuwa gwargwadon abunda yakamata a ce mutun ya sani a ciki. Video namu ne insha Allah zamu yi bayani akan count all. Idan ba za ku manta ba video namu na baya mun yi bayani akan count a cikin EXCEL. Count all abunda yake yi a cikin EXCEL shine yana kidaya duka cells da suke cikin Excel waɗanda ba empty suke ba. Idan ba za ku manta mun ce count, abunda count take count yana counting cells inda suke containing numbers kawai. Idan akwai alphabets ba zai counting in cell inda yake da alphabets ba. Amma count all yana counting duk cell inda yake da wani abu a ciki muddin wannan cell din ba empty ba. Misali akwai alphabet ciki zai counting da shi, akwai number ciki zai counting da shi, empty ne ba zai counting da shi ba. So shine abun da count all yake. Ya ake amfani da shi sai mu ce equals to, sai mu ce count a share formula in a cikin excel, sai mu ce open bracket, sai mu yi highlighting range namu, mu yi highlighting range namu zuwa kasa, sai mu ruhi, sai mu sa enter, zai ba mu 20. Idan ba za ku manta ba a cikin cell namu akwai abs which is absent. Na ce mun sa absent har guda biyar kamar da muka yi video namu na baya, mun sa absent har guda biyar. Amma yanzu da muka sa, da muka yi amfani da count a, count all kenan, ya muna counting duka saboda babu na cell ko guda wanda yake empty. Amma bari mu ga mu mai da cells namu mu mai da wasu empty mu gani ya zai muna counting nasu. Bari mu yi deleting, let's go mu cire wannan mu sa empty, mu bar shi empty, mu bar shi empty. So let's just put count all mu gani equals to count a open bracket, mu yi highlighting zuwa kasa, mu ruhi, mun sa enter, ya ba mu nawa? Ya ba mu 17. Saboda ni by counting duk cell in da empty mun gani ko wannan is empty, wannan is empty, wannan is empty, shi yasa ya ba mu 17 out of 20. Duk da muna da absent da sauransu duka ya counting da su. So shine abunda count all formula take. Gabatar wannan video zai taimaka muku wurin amfani da Excel. Wanda bai gane ba sai sa kallon wannan video, kuma ya kamata a ci gaba da sharing ga ƴan uwa domin su zo su ma su kalla su amfana da wannan bayani da ake. Sai video namu na gaba insha Allah za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.